Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau ina so in nuna muku yadda za ku yi updating WhatsApp ɗinku idan ya expire wato GB WhatsApp saboda irin wahalar da yake bayarwa. Da farko za ka shiga setting kamar yadda kuke gani, ganin na shiga sai ka rufe wannan message ɗin da ya nuna ma. Na gaba za ka shiga inda aka sa update a GB, ganin za ka gano maka update from browser sai ka shige shi. Sai kai ka direct zuwa shafin su inda suke dora inda za ka yi downloading. Za ka jira shi zai buɗe maka waje kamar haka, inda za ka ja shi can ƙasa ga yanin kuna gani ina turawa, ga yanin ina zuwa sama. Yauwa sai ka ɗan jira saboda rubutun su buɗe. Bayan ya buɗe ka ɗan ƙara zuwa ƙasa kaɗan, za ka je can ƙasa inda aka sa download to WhatsApp. Za ka gani ya sa direct download ko miro, sai ka shiga miro link. Idan ka shiga miro link zai ɗauke ka zuwa wani shafi inda ya nuno maka ga yanan GB WhatsApp Pro, sai ka danna wannan link ɗin domin ya yi downloading. Za ka jira kaɗan zai buɗe maka da kanshi, za ka ga ya fara downloading. To ga yanan ya nuno min, sai ka danna OK. Ya tambaye ni zan yi downloading, na ce eh. Ga yanan yana downloading, sai ka danna inda aka sa details ɗin nan domin ka ga yanda ƙarfin tafiyar downloading ɗinka yake tafiya. To ga yanan kuna gani yana downloading. To za mu ƙara saurin abin saboda ya yi sauri ya gama don mu je mataki na gaba. Yauwa kuna gani dai gashi nan ya gama yanzu. Sai in taɓa wannan GB WhatsApp ɗin da ya gama downloading a sama, ga yanan ya nuna min install. To ga yanan install ya ce ba zai yi ba. To in kuka ga nuno muku haka, wayar ku ce babu space, guri ya cika kamar yadda kuke gani. A gurguje zan je in yi sauri in goge duk abubuwan da na san cewa sun cinye min guri akan waya. Yau wato gani ya gama, na dawo zan sake installing. Ga yanan na danna kamar dai da kuke gani, ga yanan yana sacin zai yi installing. To a wata wayan ba sai ka goge space ba, ga yanan zai installing. Wata waya idan da space kawai tun na farko za ka installing. To ga yanan yana installing kamar yadda kuke gani, yana installing. Muna jiran shi ya gama. Ga yanan yauwa, to kun gani zai nuno maka wannan message cewa wannan application din zai iya cutar da wayarka. Kakka damu, sai ka jawo sai ka sa install anyway. To idan ka danna zai wuce, zai gama. Ga yanan dai muna jiran shi. Yauwa kamar yadda kuke gani ga yanan ya gama installing. Ya ce mi open, sai ka danna open. Gani da ka buɗe za ka ga chatin ka gaba ɗaya ya dawo, ba abin da ya fita ba tare da ka sha wahala ba. Ga yanan kuna gani da yana ta loading zai buɗe. Kun gani sai ka danna OK. Shikenan za ka ga duka chatin ɗinka da duk maganan da kai da mutane komai ya dawo. Insha Allahu mu haɗu a sati na gaba da kuma wani karatun. Insha Allahu, na gode.